Subhanallahi, wannan bala'i ya yi yawa. A ce kwana uku an kashe mutum 10 masu kama macizai mutum 8. Wannan wani irin masifa ce ta macizai da ya fara addabar mu a gari. Abu sai tsamari yake yi tun ana samun sara kaɗan-kaɗan. Gashi saran macizai ɗin bakinsu na da girma. Me ke shirin faruwa ne haka a cikin wannan gari nawa? Cewar mai garin yankin ƙauyen Kwana da ke jihar Yola da yake can cikin dajin Fulani wanda yake da albarkacin korayen shuke-shuke. A wannan sansanin ne Fulani suke rayuwa, a wannan yankin kuma suna da yawa don sun hayayyafa. Ba su fita daga cikin garin kuma ba a shigowa cikin garin nasu. Jama'an da suke tsaye a wajen ne cike da jimamin fargaba, suna alhini. Wani dattijon tsoho cikin harshen Fulatanci yake cewa wannan wani irin bala'i ne yake shirin faruwa a cikin garinmu. Gashi yanzu an fara samun kisan macizai da yawa, ya kamata mu san abin yi. Sai tattaunawa suke yi ta yadda za su shawo kan wannan babbar matsalar da suke ciki. Wata kyakkyawar budurwa ce a tsaye a can gefe, farasol, tana da idanun mage, sanye take da kayan Fulani, ta naɗa farin mayafi a saman kanta, ta rufe gefen fuskarta da shi. Rabin gashinta ya sauko ya rufe mata rabin fuska, wanda ya sake hana asalin kyawun nata fitowa sosai. Kafar ta babu takalmi, a hankali ta bi mai kama macizai wanda aka kashe da kallo. Ranta a ɓace ta juya a hankali tana tafiya, dukkan sassan jikinta yana lausawa. A yadda take tafiya, da ka ganta ka san ba cikakkiyar mutum ba ce. Daji ta yanka ta shiga cikin korayen bishiyoyi, inda za ta samu 'yar uwarta kawai take hari, can kusa da wani rafi mai sanyi da daɗin kallon ruwa. Fari ƙal, shi abin sha'awa. Ta ja ta tsaya, ba ta ankara ba ta je saukan wani zuleliyar wutsiyar maciji. Ko kaɗan ba hakan bai sa ta tsorata ba, tunda ita ma macijiya ce. Daga idonta ta yi saman bishiyar da wutsiyar macijin ya sauko mata. Ta kalli 'yar uwarta wadda dukkanta maciji ce. A hasale ta ce, Azima, me yasa kike son kashe mutane kwanan nan? Macijiyar da aka kira da Azima a hankali ta silalo daga saman bishiya, ta kannaɗe 'yar uwar tata, tana lasarta da harshe. Hannu ɗayar ta sa ta tura kanta. Macijiyar sanan ta ce, Azima, tambayar ki fa nake yi. Gefe ta koma yayin da ta saki wani huci, ta girgije nan ta zama rabi mutum rabi maciji. Daga ƙugunta zuwa sama ya yi kama da mutum, daga ƙugunta kuma zuwa ƙasa na maciji. Dariya ta sheƙe da shi cikin wata murya mai amo da rashin daɗin sauraro, sai jijjiga take yi. Aziza, ba na mantuwa kuma ba na yafiya. Duk wanda ya shiga gonata sai na hallaka shi, sai na ga bayansa, kuma waye. Duk wanda nake kashewa sun taɓo ni ne, don haka ba na buƙatar ki dinga tuhumata akan kike da masaniya a kai. Amma Azima, kin san yayi yawa. Da an miki laifi kaɗan sai kisa. So kike yi sai an gano mu? Ko so kike sai an gano mu ba mutane ba ne, mu macizai ne, a kore mu daga gari? Rinsa blue ears ɗinta ta yi, sannan ta buɗe tana zaro harshenta mai siffan na macizai sak. Ta ce, ina so na bar wannan alƙaryar, ina so na shiga cikin gari wanda yake da al'umma da yawa, ta yadda zan tarwatsa su. Girgiza kai Azima ta yi, ta ce, ke nan za ki iya tafiya ki bar su baffa da Hajiya? To me zai hana, Aziza? Ina da burin shiga cikin jama'a masu yawa, duk
da na san ni ɗin ba mutum bace ba. Shigarki jama'a ba alkhairi bace Azima, don haka ki bar wannan maganar, ki zo mu tafi gida kar mu koma mu samu Baffa ya dawo. Ya yi ta tambayar mu daga ina muke, amma don Allah ki koma mutum tun daga nan. Aziza ta faɗa tana gaba. Dariya Azima ta yi a madadinta ta zama mutum kamar yadda aka ce mata, sai ta rikide ta zama ƙatuwar macijiya mai sheƙi da ban tsoro. Ko da Aziza ta juyo ta ganta haka, girgiza kai ta yi ba tare da ta ce mata uffam ba. Sai da suka kusan isowa gida kafin ta girgije ta zama mutum yadda 'yar uwarta take. Ta ringa tafiya yadda Aziza ke tafiya, haka ita ma take tafiya. Mayafinta da ta aje a kusa da gida ta ɗauka ta yi irin lullubin da 'yar uwarta ta yi. Suna yin wannan lullubin ne saboda idanunsu da yake abun tsoro, saboda ita idan Azima bulu ne, ita kuma Aziza idan mage fari ne ƙar, ko kaɗan babu bakin ido. Shi yasa Hajja mahaifiyarsu ta ba su dinga lullubi. Shi yasa idan sun yi lullubin suke saukowa da dogon gashinsu ta gefe ya rufe musu gefen fuska. Duk alƙaryar Fulani ne kuma kyawawa, amma duk faɗin yankin kwana babu mace mai kyau da zubi irin na Azima da Azima. Ko sallama ba su yi ba suka shiga gidan, suka iska mahaifiyarsu Hajja a jikin murhu tana aikin hura ƙara. Aziza ta ce, sannu da aiki Hajja. Dagowa ta yi ta kalli kyawawan 'ya'yan nata guda biyu. Yauwa sannu Aziza, daga ina kuke? Daga ina kuke haka tun safe? Tun safe fa kuka fice daga gidan nan. Amma Hajja muna rafin Jimulu. Murmushi Hajja ta yi ta kalli Azima wadda idanta yake kan garin mahaifiyar tata. Haka kawai take ji ta watsawa gurin. Haka kawai ta ji kamar ta watsa ma garin dafi. Aziza ta ce, Hajja, karen ya ƙi kamawa ne? Aziza, ya ƙi kamawa. Wallahi ga idona ya yi ja yana min zafi. Ayya sannu, bari na hura miki. Yauwa 'yar albarka, hura min. Azima, lafiya kuma kika kurawa garin da za mu yi tuwo ido? Murmushi ta yi ta ce, lafiya lau Hajja. Girgiza kai Hajja ta yi ta duka ta shige bukka. Ita kuma Aziza, Hajja ne shiga bukka ta rufe idanta, ta rintse nan idan ya dawo ja, bakinta ya buɗe, ta fiddo da tiririn da ta hura a murhu, nan kuwa ya kama da wuta. Aziza kuwa wajen garin ta je ta buɗe bakin tana shirin zuba masa dafi. Sai ga sallamar Baffa. Da sauri ta maida harshenta, amma sallamar Baffa suka yi tare. Ya amsa, sannu da dawowa. Ya amsa. Fitowa Hajja ta yi, sannan ta koma ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa masa ya zauna. Aziza ta ɗiba masa ruwa ta kawo masa, sannu da zuwa. Suka zauna dukkansu sai da Baffa ya sha ruwan, sannan ya saki ajiyar zuciya. Cikin Fulatanci Hajja ta ce,
Baffa, Azima da Aziza lafiya kuwa? Ina kuwa lafiya. Wannan alƙaryar ya kafi tsawon shekaru sama da 50. An yi gwagwarmaya da aljannu da mayu, amma yanzu bala'in da yake tunkaro wannan alƙarya ya yi yawa. Ina wannan shahararren mai kama macizai ɗin nan, Ilu mai macizai? Hajji ta ce, na gane shi. Waye bai san Ilu mai macizai ba? To shi ma an kashe shi yau. Salati Hajji ta sa tana tafa hannu ta ce, Hande in bone in Jamila, yanzu shi ma Ilu mai macizai an kashe shi? Har ma an yi jana'izarsa, an binne sa. Gashi duk macizan da ake kamawa babu wanda bakinsa ya daidai da saran da ake samu. Gashi yanzu har zargi ya fara shiga tsakanin mutane da mutane. Yanzu haka mai gari ya yi wa jirman macizai aike da wasiƙa yana son ganinsa. Hajji ta riƙe haɓa alamun tunani ta ce, jirman macizai ba wannan na yankin alƙaryar Jimo ba? Baffa ya ce, shi dai. Ya amsa da gobe zai zo, zai taho da ruwan wani magani wanda za a ba wa kowa ya sha, wanda hakan shi ne zai bayyana waye ba mutum ba a cikin al'ummar yankin kwana. Kin san kitse na aka yi? Kin san kuwa kitse na suka yi? Wai yara na Aziza da Azima ba sa kama da mutane. Shi ne za a yi wannan gwajin. Wani firgita Azima har ma da Aziza suka yi, suka kalli juna ba tare da iyayensu sun san halin da suke ciki ba. Tuni idan Azima ya ƙara komawa bulu sosai. Nan ta kalli fatar jikinta ta ga ta fara zama bulu. Da sauri ta miƙe ta shiga bukka. Ita ma Azizan tashi ta yi. Hajja ta ce, don kawai yara ba sa mu'amala da kowa, sannan idanunsu ba waki ba, shi kenan sai a saka min yara a gaba. Baffa ya ce, amma kin san dai har da maganar aurar da su bisa al'ada ta wannan yankin namu. Yara da sun shekara 11 ake aurar da su. Yanzu kuma su Aziza da Azima suna da shekara 15. In ga kuwa dole a saka masu ido. Mun ki aurar da su. Gashi kullum ado sai min magana ta baki Hajja ta yi. Allah ya kyauta, amma ai aure lokaci ne. Ta miƙe ta ja duban ruwa ta wuce. Ta wuce ran ta ɓace ta je ta duba ruwan tuwanta. A bukka kuwa sadda Azima ta shiga nan ƙasanta ya koma macijiya, har sai da ta cika bukka ɗin kalar fatarta ta koma bulu. Aziza ce ta biyo bayanta ta ce, Azima ki koma daidai, kai Hajji ta shigo. Laifin daɗi ƙarewa. Kada ku manta, a nan za mu tsaya a cikin shirin nan wanda muke kawo muku Aziza da Azima. Idan yau ka fara ziyartar wannan shafin namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin shine zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mu kasance tare da ku a cikin littafin Aziza da Azima kashi na 2, tare da naku ni masoyinku Salis C-Boy. Bye bye.